A'a, ka riga Maryam da Yasmin da biya? Ita nawa aka biya kuɗin fansarta? Miliyan 10 da wayoyi guda uku. Sannan still kuma an kawo wata mace guda da kannenta su 4 maza. Yan ƙanana 2, yan masu girma ba dai manya bane sosai. Masu girma 2 sai ita kuma tare da yar karamar yarinya guda. Haka muke kwance wurin nan. Zahi kawai in ka tunkaro wannan wurin, haka in ka sa kanka wurin, wallahi zahi kawai zuwan da za ta kari ma wurin. Sai ka ji kaman ba za ka iya shida. Yana ci yana kuka. Yana ci yana kuka saboda shi kan shi ya riga ya san cewa wanga irin kamar ana turkar rago ne, kin so haka za a zo ana rika tumbin shi ana girgiza sai ki je yana wai kai mi ka shi kai wannan kiba haka. Ni ka baya da an ka gane mutumin nan ba kuɗi. Kai na rantsi da Allah bugu aka mishi na uban gari. Da kai da dangin ku da ko kawai dai mutum shi yana can ne, amma har wanda wallahi wani lokaci ma sai a ce kai wanda a gida ma ya ka shiga bala'i. Sosai an yi min sallah, dalilin da yasa an kai wannan bayan na dawo gidanmu suka gaya min to wannan ranar da an ka dawo miliyan 10 ita ce ina jin ranar da ta kowace rana bala'i gare mu, dan bugun da an kai muna ga wannan ranar wallahi bai kai wanda an kai wanga fosin din bidiyon ba. Har karyewa kai? Na yi karya nan, an yi min dauri can tun ina jin kamar misalin karhe in ce 10 na swahi mun kai har kusan karhe 2 ana bugun mu nan. Duk ni kira waya da na daga zan ci malam Bashir sai yayi tsuki wai wanga kafurin kana kiran wanga la'anan nan kaza yayi ta zage shi irin saboda shi malam Bashir duk an kaiwa da shi bajin aka ya ce miliyan kaza za a kawo ba. To ni ina ganin ko izgili ne sun kama Allah ko menene, wallahi duk process din da an kai an ka gama mafi yawancin su mata ne. Haka ya dauko wuka ya rika, lokacin ina da suma sosai, ya kin ga wannan bidiyon ina da suma. Haka ya rika suma ta haka ya sa wuka ya azanan ya ga yankan naman kaina haka yana bani ina ci. Mamar shi ta ce miliyan 5 an ka samu. Aiku wallahi in kin ka ga bugun da an ka mai haka an ka daure shi nan haka buhu nan za a daure kafa haka nan ma a daure haka kake daure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ta yanda za a yi ka motsa. Nan bayan kunne ne nan ya cage, nan wurin wuya ne ya cage, nan kawahu ne kuma ina nan tsaye ana bugu ne, ni kuma an bani waya an ce in kira in tunatar cewa wani sati za a kawo na, in ba a kawo ba ga abin da aka yi ma Gaddafi kuma wallahi in ba a kawo kuɗin nan ba sun ce wani sati kashe mu za su yi gaba ɗaya.